Jarumar Kannywood Aishatul Humaira ta girgiza matuƙa da ganin wata 'yar fim Baturiya mai kama da ita. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood Aishatul Humaira ta girgiza matuƙa bayan ta daga wata baturiyar farar fata mai tsananin kama da ita, wanda hakan ta sa ta yi wasu kalamai da kuma saka bidiyon wannan baturiya. Hello, Aurora. You have your queen. Ganin wannan bidiyo ya sa Aishatul Humaira girgiza, ba ma ita kaɗai ba har da sauran masoyinta da ma abokanan sana'arta na cikin masana'antar ta Kannywood irinsu Hadiza Gabon, Lawan Ahmad, Baban Lahayatu da dai sauransu. Bayan wallafa wannan gajeren bidiyo na mai kama da ita, Aishatul Humaira ta ƙara da wasu maganganu inda ta ce akwai ƙura. A ɓangaren jaruman Kannywood kuwa mun ga Lawan Ahmad inda ya ce mata kuma wallahi kuna kama, ita kuma ta amsa mishi da cewa wallahi yaya. Hadiza Gabon kuwa cewa ta yi sista ke ce kawai. Aishatul Humaira ta mayar mata da amsar cewa kuma fa haka ne. Ƙanwar Fati Keke kuwa wato Maryam Keke haka ta ce mai kama da ke, kana ta yi dariya. Bayan wa'annan mun ƙara cin karo da maganar producer Abubakar Bashir mai shadda, inda bayan da Aisha Humaira ta ce akwai ƙura, shi kuma ya ba ta amsar da cewa ba ƙarama ba kuwa, ita kuma sai ta dara. Nasir Alƙoƙi ko cewa gaskiya kuna kama sosai, ko ku tagwaye ne? Aishatul Humaira ta amsa mai da cewa alhamdulillah da na zo a nan, dai ko ba komai na zo a musulma. Wata masoyiyarta kuwa mai suna Farida Marafa tambayar da ta yi ko dai ku 'yan biyu ne kika ɓata a Najeriya? Bayan wa'annan mun ƙara cin karo da na jarumi Baban Lahayatu inda ya dariya, kana ya ce tabbas za mu warwasa kan. Kar ku manta ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood da kuma tashar Hausa Joint ta ku ci.